kakku ne zaɓaɓɓu ne kamar yadda na ga nasarar a rubuce Muhammadu aka rubuta sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi dan Abdul Muttalib shi kuma dan Hashim dan Abdul Manafi dan Qusayyu dan Kilabu dan Murrata dan Ka'abu dan Lu'ayyu dan Galibu dan Fir dan Maliku dan Nazaru dan Kinanata dan Kuzemata dan Mudirkata dan Ilyas dan Mubar dan Nizam dan Ma'ad dan Adnanu dan Adu dan Mukawwamu dan Nahuri dan Terehi dan ya araba dan ya sajaba dan Nabiti dan Isma'ilu dan Ibrahimu dan Tariha dan Nahura dan Sarugu dan Falihu dan Arbaru dan Arfakashe dan Samu shine uban bakar fata shi wannan samu aka ce shi kuma dan Nuhu dan Lamaka dan mutawasilaka dan akaruka dan Yarada dan Mahalila dan Kainana dan Yarusha dan shi dan Adamu alaihi salatu